To gaskiya ta bayyana a kan rasuwar jarumin masana'antar Kannywood. Jarumin masana'antar Kannywood Tanimu Akawu, kamar yadda aka ga ana ta yaɗa rasuwarsa, wasu su ce gaskiya ne, wasu su ce ƙarya ne. Abin da ya sa wasu suke ƙaryatawa akan rasuwar Tanimu Akawu hakan ta sha faruwa. Abin da ya sa kuma wasu suke gazgatawa sun san cewa a kowane mai rai mamaci ne, aya alƙur'ani ce. To Tanimu Akawu dai an gaida jaruman masana'antar Kannywood suka je gaishe shi kafin faruwar hakan. Yana kwance a gadon asibiti kamar yadda kuke gani, wanda Mr. President ne ya tura su je a wancan lokacin don su yi masa jaje kuma su duba shi da matan masana'antar Kannywood, da mazan, da daraktoci, da jarumai, da furodusoshi, da dukkan wasu mutane da kuke gani suna bayyana a cikin masana'antar Kannywood. Haka suka yi takakkiya suka je har garin Jos don duba Tanimu Akawu a cikin halin rashin lafiya da yake ciki, wanda muna fatan Allah ya bashi lafiya. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood.